Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma ja'al a'malana kullaha salihah wa ja'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Ramadan yana ta tafiya, ina ta lulawa, kwanaki suna kusan tafiya. Dama Allah SWT ya faɗa mana cewa ayyamin ma'adudat, kwanaki ne wato kankani, ba su da yawa. Su don haka ya kamata a ce mu ribace su. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci, Allah SWT ya ga gaskiyarka, ya ga hakikanin bukatuwanka zuwa ga ka ribaci wannan wata. Don haka duk wani abu da ake cima wasa da wato rashin ba da himma ko shagaltuwa da wani abu, ya kamata mutum ya nisance shi. Dan uwa, kada kasance yar uwa, musamman yan uwa mata, kada mu yadda aikin da yake wato ba mai alkhairi ba zai kawo mana wani alkhairi bai shagaltar da mu, kamar kalle-kalle, kallon series na fina-finai a cikin Ramadan. Tashoshi na banza za su tsara can shaidan yake komawa su hada tsari da shi, su yi shirye-shirye wanda za su shagaltar da musulmi kada ya samu wannan alkhairin, ya taɓe, ya zama wuta ya fita ba abin da ya fa'idantu da shi. Don haka suna nan suna tuwo shirye-shirye da tsare-tsare wanda za su yi. To idan kai yadda kika yadda ke musulma, ya zama burinki shine ki zauna kallo, ki ɓata lokacinki a kallo, zunubi ne ka ake samu da ɓata lokaci da rashin ribatuwa, sannan kuma da wato rashin daga kai ka kalli baiwar da Allah SWT ya maka. Ko a mu dan adam, idan wani ya maka kyauta ya miƙa maka, ko daga kai baka yi ba ka kalle ta balle ka gode mashi, ya nuna cewa ka yarfa shi, ka gwale shi. Allah SWT ya baka wata Ramadan, ya sa ka halarce shi kana musulmi, amma yanzu ka samu kanka kallon series na fina-finai da za a tsara a wannan wata, kallon da daddare ka yi su, ka ƙi tashi a sallah asuba ta zo ta wuce, bal wani lokaci sallolin farilla su zo su wuce maka da rana ba tare da ka yi su ba, kana kallo sai daga baya ka yi su. Wannan ba kamun taɓewa ba. Nan ba muna maganan a Ramadan ya wuce a ce maka ka tsaya ka tsare farillai, saka domin tsare farillai ya zama abu ne wanda yake wajibi, amma muna magana akan yadda za a yi ka yawaita nafilfili, ka yawaita ambaton Allah SWT, ka yawaita karatun alkur'ani, ka yawaita kusanci ga Allah SWT, ka ƙara dagewa, ki ƙara dagewa wajen kyautawa mahaifanki, wajen kyautawa mai gidanki, mijinki da sauransu, wajen tsayawa dagewa wajen ɗora yaranki akan turba ta tarbiyya na gari. Wannan shine abin da ake so a Ramadan. Kowa a gida ya gane Ramadan ya shigo, ba ya gane Ramadan ya shigo da dafe-dafe ba, da soye-soye, da hada girki na buɗe baki ba. Shi ake so mutum ya gane Ramadan. A'a, yaran da ke gida da mata da dattijai, kowa gari ya gane Ramadan ya shigo, saboda yadda zai ga kowa ya natsu, kowa ya kama Allah, kowa kullum yana riƙe da Qur'anin shi, kowa bakin shi yana motsi da lazimi da ambaton Allah SWT, kowa cikin dare ya tashi yana so ya ko da raka'a 2 ne ko raka'a 3, kowa aikin da yake so shine me zai kusantar shi, kowa ya bar rikici, kowa ya daina zage-zage, kowa ya daina rikici, ya daina fada, ya daina cece kuce a hanya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya muna. Abinda ake so a gane Ramadan ya shigo kenan. So don haka yan uwa, Ramadan ba kwata bane da za mu tsaya muna kalle-kalle, muna wato zaman fira da zaman bata lokaci, bata wato abinda ake cewa zaman kashe wando, mutum ya ji aibi da aiki. La, kana da ayyuka waɗanda za ka yi a cikin Ramadan na kusanci zuwa ga Allah SWT na neman yarda shi. Don haka kada mu yadda shaidan da waɗannan tashoshi na banza su shagaltar da mu, su kawar da mu daga alkhairin da Allah SWT ya tattala muna, da baiwan da ya bamu, da kyautar da ya bamu, ya zama wato mun daga kai mu karɓe ta ko mu gode wa Allah SWT. Da Allah ya so sai ya kashe ka kafin wannan Ramadan, domin ka zama baka ma halarce shi ba. So amma ba karamin taɓewa ba ce zan ka halarce shi kuma ka ƙi karɓan kyauta da baiwa da makulli na taskar Allah SWT da ya baka, domin ka je ka ɗibi alkhairan da ke ciki. Allah SWT ya sa mu dace, ya mana gamo da katar, ya datar da mu da abin da yake so, ya yi da shi, ya ɗora hannunmu akan daidai, ya sa mu akan siraɗi mustaqimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sha ruwa lafiya.
sauraro